wa ya san gobe ban da Allah in ko ka sani mu ganka wa ya san gobe ban da Allah wa ya san gobe ban da Allah an ya sani mu ganka wanda dai ya sani mu ganshi sai ka turan yau kana da hali sai ka turan gobe babu hali to Allah shi ya gane wannan haka ɗan kasuwa ka gane ka turan yau yana ciniki masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirin uwar gida barka da rana wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nage daɗi goma DITV alheri da ke gidan talabijin na farko mai zama a arewacin Najeriya. Shirin uwar gida barka da rana shirin ne wanda kukan turo wasiƙun ku yayin da mukan tara yan uwa mata domin mu wa junan mu shawara akan al'amuran da suka shafi rayuwar mu kasancewar mata da mu ne gidan gaba ke da domin mu ne a cikin gida gaba ɗaya an ce idan ba mu ba gida haka in muka yawa gidan ya kara gyaruwa. Masu bibiya ma a bangaren rediyo za su turo da sakonnin su ne a namban waya 081 48 tara takwas takwas shida shida bakwai 081 48 tara takwas takwas shida shida bakwai da fatan za a turo mana sakonni masu ma'ana wanda za mu bada shawarwari a kai da kuma fatan masu kira za su yi haƙuri domin kiran yakan janye hankalin mu wurin karanta sakonnin naku na san ko duka dai burin mu fatan mu dai mu amfana da abin da muka zauna yau muna tare ne da Asma'u Abdullahi Abubakar da kuma Hajiya Jamila Mama Hussein wadda aka fi sani da mai dambu gaskiya da zaki biya mu kuɗin tallan dambu tunda dai bata kama da mace ba kuma ta yi mana tallan dambu ma zo mu ɗiba har gida to masu bibiya ma bangaren talabijin na san ba sai na ce komai ba domin kun duba akwatin talabijin ɗinku za ku ga namban wayan da za ku rinka turo sakonni a kai sakonmu na farko a cikin shirin take cewa assalamu alaikum fatan alkhairi da fatan kuna lafiya ta ce don Allah ku yi jan hankali ga mata masu sanya yaransu roƙo a gun samarinsu sakon daga maman abiya ne mahuta ta ce da fatan za mu tashi lafiya kai tsaye barin jogare ke malama asma'u ya dace ga uwa a matsayinta na uwa wanda aka sani ita ce ginshiki a rayuwar yaya ita ce tushen tarbiyya an ce uwa malamin farko ga al'umma sai kuma a ce mahaifiya ita da ta haifi yan nan na san dai samarin yayayenmu da mazajen yayanmu da samarin mu a baban jin kunyan mu ne surukan mu ne akwai kawaici to sai a ce mahaifiya ce za ta tura yanta gun saurayin da ke na mata tana ce mai ki ce ya baki kaza ke ba za ki dan iya tambayan kaza ba shin me ke haifar da haka kuma ya kamata wannan dai ɗabi'a ba abu bace mai kyau bace kamata ba sai dai a cikin wannan zamanin da muke yanzu ya zamo kamar ruwan dare wanda zaki ga yanzu a da iyayen da 'ya'yansu mata ma saboda nauyin su yasa suke kai su gidan mazajen su ma ba tare da sun san me ake nufi da auren ba amma yanzu abin da zai baki mamaki kan akai ga roƙo ma ya ce za ta fita taɗi zaki ji ma muna cewa ba ki shafa hoda ba ke zo ki gyara kaza ni kaza wai ta take ture ita ta je ta dinga ta fita ta yi kyau miji saurayi da zai samu masu da fitina ko kuma ta ce mata ya kamata ki ce mai ya baki abu kaza ba ma bikin ba komai za ta kirkira mata ce haka ake yi ai da haka ake dan samun kuɗi wai ko da shi suke sai musu kayan aure ne ba sani ba malama kai da ba zaki ji ana kin san kuma zaki ga in kika duba malama Asma'u a baya a lokacin mu can da yake mun dako ba na sosai zaki ga duk saurayin da yazo ya baki kuɗi ba a kashewa ba a komai har a wani zubin asusu za ta ga an ajiye ko kuma a karɓi kuɗin nan masu hikima ma za ta ga wasu har akan ɗan rubuta wai saboda akwai wani abu da ake wa shi tasani ne ko menene za ki ga to iyaye ba su san da ki ta shigo da kuɗi gida da kashe tun da a da ana toshin ba ma irin yanzu ba ne to amma ko rashin toshin ne yasa yanzu suke to matsayin yanzu wasu akwai rowa su kuma amma kuma wani ko da yana rowa sai ki rabu da shi ki samu wanda zai iya baki amma ba daidai bane mahaifiya a matsayinta na uwa ta nuna ma ita cewa wai ki je ki roki saurayi to me take ji idan shi kuma saurayin ya zo ya roki ita kuma to dama kuma tun da dama ta ce ta roƙo shi kuɗi shi kuma in ya roki abin da take da shi da ba kuɗin ba daga baya sai su zo su yi kuka tare to dama tun wanda yake badawa ya bada da yawa wata ran shi ma zai ce a bashi
amma in kika nuna mata mutuncin kanta menene ba za ki iya mata ba da sai saurayi ya bata za ta yi. An ko wajibi ne mafi yawanci akan shi ake sa ƴaƴa roƙe ba dole bane in dai kuna dinka mata sutura wanda take da shi ya ishe ta sa hakan nan, ba dole sai an roƙa mata wani ya bata ba, abin da kuke da shi alhamdulillah zai iya isanta ba sai an matsa ba. Wannan ba ɗabi'a bace mai kyau, iyaye ya kamata su gane cewa tamkar suna koya ma 'ya'yansu rayuwa ne ta ɓata rayuwarsu. Daga sanda ta ga ke da kanki ke tura ta roƙe shi kuɗi, ita ma nan da ya roƙe ta wani abu za ta ga ba komai bane tunda ke kika aike ta ma roƙo kuɗin kuma tare kuka ci, to insha Allah sai ku haɗa asibiti tare ku yi kukan ku kuma tare. Allah ya sa mu dace. To amin ya Allah. Hajja Jamila, to me sake ce wani jan hankali zaki ga iyayen da kan tura ƴaƴayensu ki ce mishi ya baki kaza ko ya dan siyo miki kaza, ko ke ko irin dan abin nan da ƴan mata samari ke musu ke baya miki ne? Haka suke. To ni jan hankalin da zan yi ga iyaye yanzu kamar yadda ta faɗi abin ya zama ruwan dare gaskiya. Iyaye mata kaɗan ne waɗanda kwaɗayi ne. Kwaɗayi ya mana yawa mu iyaye. Ba ma 'ya'yan ba. Kwaɗayi ya yi yawa tunda iyaye su suke sawa ki ce ya miki musamman magana anko ɗin nan. Ya miki anko ko baki ɗan samu wanda ma in ya zo idan ya zo fira haka bai bata wani abu to a lokacin maman za ta fara cewa to wannan wani irin saurayi wani irin saurayi ne, ba wani dan toshi ba wani komai haka suke yi. To kuma akwai ma waɗanda ni na gani wanda saurayin ya zo irin za ta ce to ba za ki ce dan su miki dan wani abu irin uwa ita za ta buɗe baki ta ce saurayin yarta ya siyo wani abu ta gaya wa yarta, kin ga irin haka ba daɗi. In dai jan hankalin da zan yi iyaye mata da Allah mu dawo kan hankalinmu, wayannan ya'ya da Allah ya bamu idan kina son sa a wata hanya to wata rana fa kamar yadda ta faɗi za a yi kuka, kuma kake kuka da kowa sai dai ki kuka da kanki. Allah ya kyauta. To amina so mu amin Allah ya dace da mu, kalubale gare mu da iyaye ya kamata mu hankalta 'ya'yan nan dai ba abin sana'a mu bane, tarbiya ne Allah ya bamu kuma kiwo ya bamu, kuma tabbas zai tambaye mu akan kiwon da ya bamu. Wato sai wani cikaro da wani wasiƙa wanda suka yi magana akan haka ne, kuma akan da ya matsalan iyayen. A satin da ya wuce akwai wasiƙan da muka karanta akan rashin janyo 'ya'ya a jiki, shine take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Tace a lokacin da aka yi min aure, tace mama na bata san gidana ba har na yi shekara 5. ta ce sai dai aminanta su je. Ta ce wata rana sai waɗannan aminan suka ce wa mama na ta so su je anguwa. Ta ce ashe gidana za a kawo ta. Ta ce sai aka ce ta ɓoye a cikin ɗaki. Ta ce tana ɓoyen nan. Ta ce wala ko da suka shigo ɗakin mamanta bata gane ta ba. Ta ce tana zama sai ta ga dai irin kayayyakin da ta yi wa ita, amma bata yi abin nan, bata kai hankalinta ba. Ta ce sai daga baya da sannan aka ce ta fito su gaisa. Ta ce to wallahi tana fitowa daga nan, daga inda ta boye din. Ta ce anan take maman nata ta miƙe tana abin sai da aka ta bata hakuri sannan har ta zauna. To kin ga irin kawaici na iyaye irin na da. Dan wannan akwai wani wasiƙa dai da wani bawa Allah ya turo ce akan surukan da mahaifiyar mata ita ke juye gidan yarta. Ana haka. Ba fa gidan mijinta ba. Yarta da ta aurar. Yarta da ta aurar ita ke juya abin da za a yi a cikin gidan, ita ke cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da bai kamata a yi ba, ga za a yi. To amma ya dace? Ina fa ya dace malama? Ai ko bai gidan dace ba. ɗanta ne ma bai kamata. Ko ɗanta ne da ta haifa ta je juya mai gida? Ai ba zai yiwu ba, matsayinta daban na mahaifiya a gurin shi, matsayin matar shi daban. In kuma kika cika kanki a ciki tun ana jin kunyan ki, sai a zo a daina jin kunya, sai kiga surika ta tsaya ita da surika tana gaya mata magana. Kamar haka ne shi ma surikin, wata tun yana miki kawai ce ki ji har gida ya zo ya gaya mawa mahaifiyar matar shi magana. Ko ta je gidan shi ce ba za a yi ba, ko ta tun da ana jin kunya kiga ana dan boyewa ana sauke kai, yazo suna hada ido kuri-kuri, ya kalle ta kalle shi, ya gaya mata magana. To su kuma iyayen da suke wani kawaici, to kawaici ne wannan ko karama malama da ke gane. Ai kamar yanzu wannan wasiƙa idan kika lura abinda aka yi magana akai, kullum tana cikin gidan yarta. Iyayen da kafin sai ki aurar da yar shekarar nawa, da zamanin su ya zo su kuma kullum suna gidan yar. Su kuma na da suka yi karar su suka kare da yawa. Sai amma kuma idan kika lura a da suka yi karar, ai akwai masu duba musu. Tabbas dama in kika bar ki suna ki ne duniya da kishi, in kika kishi kuma sai duniya ta so miki shi. To yanzu ita yar kenan mama sai ta kuma tare a gidanta. Ita kuma ke juye gida. Naga
mahaifiyar matan da kullun garin Allah ya waye tana gidan yarta sai ta kai wani tsawon lokaci tun mai gidan na kawaici bayi sakewa a gidan shi har sai da ya fara ma matar shi magana akan ke mama magana dan Allah ina so a ringa sakewa saboda shi bayi da lokaci gari na wayewa dole ya bar gidan saboda surukan shi za ta zo ta zauna kar ta ja ma dare mata rashin kuɗi to ai na ma karken shi kenan akwai ranar da aka ce ya zauna daga shi sai gajeren wando shine karshen dai rashin kunya to da karshe da dole ranar zaman bai yiwu mata to ina tunani ina lissafi ni dai na san uwar da take ita ba ta zuwa gidan yar amma ta kira ta ce ke wance wai ke kudin abincin nan kwana biyu ba za ki kawo mana ba wai abincin gidan mu za ta dinga ɗibowa tana kawo dan yi ma ba wai ma da dan za ta kawo mata wai da farko ita ta dan fara haka sau tana ganin iyayenta ba su da hali sai ta dan tunda ita mijinta na da hali komai yana aje mata sai ta dan dauko ta kama mama shine ita ba ma kila da izinin shi ba da izinin shi ba fa sai in ta ji shiru ita kuma ta kira ko dan shinkafin ba za ki aiko mana da shi ba kin ga fa me muke ciki nace to wallahi wuta za ki shiga domin ko hakkin shi ne ba naki bane idan kina so ya ba iyayenki ne ki tambaye shi mana ko ki kama sana'a da zaki dinga iya daukan ɗawainiyar iyayenki amma ta uwa za ta dinga zama tana tunanin cewa ƴaƴan da ta aurar su ne jarinta su ne za su mata komai na rayuwa wata maki tana cewa ba su min halacci ba suna can su sai su ci mai daɗi ni ban ci ba ba haƙƙin su bane na ga iyayenmu na da Allah suke yi lokaci a samu wani abu dan abin da aka samu su daga ariri ta an ce ku kai mu wanci dan wallahi ba zan manta ba lokacin da aka yi min aure irin in aka ce miki la'asar ta yi to da yake mamana tana sana'an irin doya haka soyayya za a cika kwano har a samun kifi a ciki a ce ku kai mata yin wannan asar su iyayen muna abincin mu da'iman amma kuma sai an kare na la'asar din nan saboda kila na cikin gidan nan ko bai ishe ni ba ko an yi baki ko wani abu za a ce ku kai mata saboda yin wannan asar ki zauna lafiya aka ce miki ko sallah ta yi komai na kayan abinci dan yi haka za a hada a kaniki hatta lallan da zaki mu daga gida iyayen mu haka muka san iyayen a yau mana kuma garan abinci a ce garan abinci sallah hatta kuɗin da zaki ba yara yan yawon sallah ba a yadda ki tambayi miji ba daga gida iyaye ke kawo miki sababbin kuɗi za a canza a kawo miki saboda ki ba yan yawon sallah amma wanda iyayen yanzu su kuma na yanzu su suke zama suna jiran cewa wai ya ce za ta ɗauki ɗawainiyarsu a gidansu ba ki kama komai ba kina jira ya ta ya rayuwa za ta yi sai dai ki bata nata auren ke biki bari ta zauna gidan aurenta da salama ba ki ta hada ta tashin hankali da miji to daga zan da ya gane tana ɗiban mai abinci ko kina zuwa gidan shi ne domin ki dinga ɗiban wani abu kina tafiya da shi mutunci ya zube kuma ya mata rashin mutunci ya mata gori wata ran ya gaje da ita sai ku da ku duka kuma a guri daya baki bari ta zauna ba ita ma ta da ku ci gaba da nema a waje. Kuna ke cewa assalamu alaikum malamai ina muku fatan alheri dan Allah so nake ku jan hankali ga iyaye akan su rinka ba wa yaran su lokaci suna jin damuwar su da abubuwan da ke tafiya a rayuwar su domin hakan yana taimakawa wajen tarbiyya daga maman Hanif ne ta ce da fatan za mu tashi lafiya. Aja Jamila me zaki ci game da wannan wasiƙa da maman Hanif ta turo? To gaskiya yanzu iyaye na da suna jan 'ya'yansu a jiki amma na yanzu akwai bambanci. Na'am. Yara ba a sanin gaskiya matsalansu ɗaiɗaiku ne suke yin ƙoƙari su jawo yaransu a jiki da duk abin da za ka yi iyayenka idansu yana kai makota ma idansu yana kai mutan gida da yake kin ga da ba a yawwa da ba a zama mutum ɗaya yawwa to komai zai ki ga ana sa ido to ce sa kika ga na da din mu da muka tasu kamar yan da zaki ga tarbiyyan ta fita yanzu saboda ba abin da ke ban mamaki Hajiya Jamila a da muka samu tarbiyyar me yasa iyayen yanzu suke gaza ba ƴaƴansu tarbiyyar da suna su iyaye suka ba su so na farko so ko da wani ya ke ba za ki kwaba ma yaron ki ba idan wani kuma ya kwaba to ba za ki ji daɗi ba ko da malamin makaranta ne kuwa za ki ga so nawa ne ma za ki ga yaro an hukunta shi a makaranta iyaye sun je su ce ba su yadda ba mu kuwa kin ga da muka tashi ai ka ma fara in ma wani ya hukunta ka a waje in ba shi ya zo ya faɗi ba kama faɗi in ka faɗi a gida za a ƙara maka ne to yanzu fa to sai kika ga gashi an shagwaba yaran ba za a hukunta su ba kuma sannan ba a jan su a jiki ba san matsalar su ba so ko wani irin so kenan wannan to abin da yi gashin daidai ya biya ta barbare sai dai addu'a kaman jiya ina zaune sai gashi wani yaro ya shigo wurin magarba ma
gab da magarba yana cewa za a kwashe bola na ce ina za ka kai bola yanzu, sai na kira shi na ce kai ba na son karya me ya faru, su ce wallahi maman shi ta aike shi siyan siga ya yadda kudin shine ta ce duk inda zai je ya nemo kudi sai ya nemo. Na ce mamanka, ya ce maman shi, na ce ba na son karya, ya ce na ce mu je gidan, muka je. To ban dai samu maman ba, amma dai kusan haka din ne gaskiya. Wayanda suka ban labari sun ce kusan haka ne, inda da zai da kudin za a ce je ya nemo duk inda suke. To ina zai je ya nemo? An ce je da kudin ya ga to matsalolin da muke samu kenan, shi sa kika ga yanzu yara sai dai addu'a. Kuma diya ta so ne daga iyaye. Iyaye su ne tushen tarbiyya, to iyaye su ne suka yi sakaci. Amma duk da haka alhamdulillah za ki ga wani gidan in kin shiga yadda kika san irin kaman a da akwai tarbiyya, tunda ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Fatan mu dai Allah ya sa a gyara. To Allahumma amin. Malama Asma'u, me zaki ce? Ito matsalan rashin jan 'ya'ya a jiki matsala ne babba yanzu da take zame mana kamar damuwa. Malama za ki ga yarinya ta kai budurwa, da ko da iyaye da kin ga ba a san ba kai irin wannan lokacin ki ga an ce wai yarinya ta fara al'ada a gidansu da mijinta za ki ga can su yi ban dan su ita da mijinta. To yanzu wannan zamanin mu ƴaƴan sukan wuce shekarun fara ma al'ada a gida har su girma, amma rashin janyo 'ya'ya a jiki yasa iyaye ba sa kula da irin wa'innan abubuwan. Sai ki ga yarinya har ta zo ta fara al'ada, wallahi malama mahaifiyarta bata sani ba. Duk abin da ake koya ma yarinya a makaranta la'alla ma bata mai da hankali ta ji wa'innan abubuwan ba. Ke ce uwa, ke kamata ki koya mata ya za ta yi wankan tsarki, ki dauki in ma tsimma ne in ma fat da ake siyarwa ki bata ki ce mata wannan shi ga yanda ake yi da shi, kuma daga nan ne zaki fara daura mata ma da wa'azin cewa to yanzu kin kai munzali kaza, in kika yi kaza kaza ne abunki, duk abin da kika yi sakaci a rayuwanki zaki iya samun abu kaza. Daga sannan shine zaki ga wasu ƴaƴan sai ki ji uwa ta ce mata wai ko namiji ke bari ya taba hannunki ciki zaki samu. Duk cikin tarbiyya ne, ƙarya ta mata amma kuma ta ga mata domin ta san cewa Malama Asma'u akwai wani suwiti da aka yi shi mai kaman kwankatan gari kala sukan zo. Ba zan taɓa manta ba, saurayi ne ya zo ya kawo, kin san da saurayi ba zai baki abu hannu da hannu ba, sai dai a kawo gidanku. Ni dai na da gidanmu na ga wannan suwiti din a cikin ɗakin mu, sai na nema a bani in sha. Sai mama take ce min ke wa'annan fa ba minti bane kaza ne. Ta ce kin ga wannan da abin da kika yi yana ganin ki, wannan shine zai miki kaza. Har gobe na kasa manta farin suwiti na ta ce min kin ga wannan, ta ce ko magana wani ya miki kaza kika bashi ansa, ta ce zai kashe ki. Har na girma wannan abun har yau wallahi ya ki bace min a to amma kin ga shekaru ne abu ba dan kadan ba tun shekaru ake yin wa'innan abubuwan. Za a gaya ma yarinya kaza an san ba gaskiya bane amma za a gaya mata saboda kuma tasiri an gaya mata tabawa kawai. To ina kuma ga azo to ni magana ma aka ce in na tsayaye min wani magana har na amsa mishi. To kin gani, amma iyayen yanzu ni ban ga wata soyayya ba sai dai rashin soyayya. Zaki ga uwa da ta san komai akan wannan yar goyi don ta kai ta makaranta a can take nufin ta koya. Makaranta za ta mai aiki tarbiyya amma ke za ki kara mata tarbiyya ba makaranta kawai ke tarbiyya ba. Sannan ki ja aiki a jiki ki dinga jin matsalolinta. Irin wa'innan abubuwan ne yake sa malama yarinya sai ta je tana zuwa makaranta. La'alla yaron aji ne yake mata wani abu, so da rashin kusanci da uwa da ta zauna kusa ita kamar tana kyararta. Musamman wata ta ce wai yar fari ce. To ya fara yadda ta zaki boko ya za a yi da ita kin ga mahaifiyarta ba ta jin komai daga gare ta, ba ta tambayin ta me kike ciki. Wanda iyaye ne sakaci ne wannan, ba wata soyayya bace rashin so ne. Duk wanda take son ɗanta tana bibiyan lamarin rayuwar shi. Wannan ne yasa ƴaƴa da yawa yanzu sai ki ji mata da an yi magana ita ce ita san da aka mata aure ba gaya miki ake me ake aure ba, amma at least an dan miki wani orientation na wani abu da zaki iya rikewa. To an batta wata har ta yi auren ma bata san ya ake wankan tsarkin ba, wata sai dai ta je ta nemi kawafa ta ce mata ke ina abu kaza idan akwai wacce ta ce mana ita din ce ta dauke ta kai ta gun mamarta, ta ce mata to ni mama na ce ta gaya min bari kai ki gurin mama na, sai ta gaya miki. Ita ta ce uwar bata san tana yi ba. Sati biyu da suka wuce akwai wanda ta turo wasiƙa ta ce yarinya ba ma mace bane, namiji ne, amma saboda rashin jan a jiki ya ce wallahi yarinyan har ta kai ga matsayin ta fara al'ada ba ta sanya za ta yi ba, shi ta samu take ma magana yake ce mata ga yanda za ta yi. Namiji ne ba mace ba.
to irin haka na da ake sai kiga uwa tana ganin kamar wani aibi ne ko wata kara ce ko me ba ta iya fira da 'ya'yanta ta ina za su gaya miki matsalar su kullum ki in kun haɗu sai dai in sun yi ba daidai bane kawai ki faɗa ku zo ga abincin ku yi ku je can ku yi assignment ku mere ne wacce damu da cewa in ma tana cewa su yi sallan amma ba ta zama da su malama domin ta ɗanyi fira da su in kika fira da yaro ne in ya dawo a misali ya je makaranta ila ya wuni boko an da islamiyya a cikin fira zai gaya miki me ya faru a makaranta har ki da cewa an so a kauce hanya ya akai abu kaza ba a yin haka har ki iya jin abin da ya cancanci ma kin tashi kin tafi makarantar so Allah zai ce miki ana cikin wasa cikin labari ba tare da ya san magana ta ko fice gaya miki ai ko fa wani ya kaza ko an yi wani abinci ai ko irin haka wata ta yi mana a aji ko wani ya taba shi ko wata ta sa mata hannu a hijabi ko wani abu haka daga nan ki fahimci cewa me take ciki menene yake tafiya a rayuwarta amma an saki ƴaƴa kawai ba wani tsari wai sai dai a ce musu ga abinci kaza ba wani jin jiki tsakanin ƴa da uwarta ko ɗa kuma dole akwai abin da a aikace wacce ta aurar da ita amma ba za ta iya zuwa ta gaya mahaifiyarta in tana da matsala a gidan mijinta ba ta yi ta yawo a social media wane kaza ko ta dinga samu idan za su je suna tona mata asiri sai daga baya sannan maman ta ce ai ni ban taba sanin me ya faru ba to baki ja ta a jiki ba bare ta zo ta gaya miki wata ma kina fara ci kowa hakuri yake ko da haki ba ta hakuri at least ki saurare ta ki ji la'alla akwai magana ta wuce hakuri zaki iya ce mata to kaza an yi kaza ki yi hakuri dai duka kaza a kuma gyara kaza da kaza amma iyaye sun saki ƴaƴansu kawai ma wasu ba irin mutan da bane yanzu ku na da kawayen sukan iya zama iyayen su je su yi taka rawan da uwa za ta taka ne yanzu kowa nashi yake so in ba nashi bane kowa ya lalace ba ma kawaye ba kin san da a gida ana zaune ne sai ki tare wurin da mutum goma to su wa'annan su na da iyayen mu suke mana kara to a matan gidan su kuma su ne za su jawo ki a jiki ki su za su yi miki alhamdulillah to amma kina ganin zamanin nan ne yanzu dan uwanka ma uwar kuɗe uban kuɗe ba zai iya tsaya ma ɗanka ba ko wata matsala ce take damun danki idan ya zo ya gaya mai wallahi wata ma in ir uwa ce ta iya farin ciki so da Allah nata suna cikin irin damuwa ke ma ki shiga ciki in kina cikin farin ciki ma wata ba so take ba to dole yanzu kowace uwa ta tsaya ta rike danta ta kuma ja shi a jiki domin ta san matsalolin shi ta fahimci me yake ciki tun daga kananu har manya kuwa to ai dama ice kin yana dani ake fara mulkusa shi miji yaro ko yaro namiji ne ko auren da shi kike har yanzu bai wuce durkusa a gaban ke gaya miki damuwan shi ba ba lalle gaya ma matar shi ko wani nashi ba ke in ya gaya miki kila zai tunanin ko addu'a ki mai ko in ya faɗa miki ya ji sauki amma duk ba wannan shako yanzu tsakanin iyaye wanda suka yi sai ki ji an ce yan boko ne su yan islamiyya ba san me soyayya tsakanin yaro da ba san kuma soyayya a can take ba so sai yan boko suna ke kawai suna jan ƴaƴansu a jiki komai suna yi tare da ƴaƴansu ba damuwa to ya kamata gaskiya mu gyara mu sani cewa ya kamata dole ne uwa ko uba ya dinga jin ɗan shi a jiki ko ya ce domin ka san me yake ciki ka kuma fahimci me ya damuwan shi me ya farin cikin shi to Allah ya sa mu dace Allah ya sa mu gyara assalamu alaikum ina muku fatan alheri dan Allah ku jan hankali ga mata da su daina zuwa gidan biki ga surukai ga yaran su sai a saka musu DJ ce su kama tikar rawa yace hakan gaskiya yana zubar da kima a idan duniya Allah ya sa idan sun ji su daina da fatan za ku tashi lafiya sakon daga Yakubu Mance ne ba da kuwa ce da fatan za mu tashi lafiya ina tare da ke har yanzu malama Asma'u in suka je gidan biki a gidan surukarta ne ake bikin in ta je ta yi rawa ko bikin gidan waye kin gane wani lokaci ai akwai bikin da zai iya kamawa kila ni wannan uwar mijina ne to bikin kila na dangin su dai kin kila ita ma za ta ji ni kuma a matsayina na matan da ni ma na ji ke wani lokaci da wanda ya kamata a ce ana jin kunyan haddasu kowa na fage ana tikarawa subhanallah to abu ya zama dan ni wannan abin na saba ganin shi to ya zama rashin kunya dai za a ce ma suna yi so kowane abu ai yana da muhallin shi dubban aka ce surukuta banda yanzu an raina surukuta malama aka ce fa annabi yana zaune ko duk waɗanda suka shigo bai canza zama ba amma sai dina Usman na yana zuwa zai shigo sai aka ga ya dan sai ta ji ba daɗi ma ta ce a me yasa yayi haka saboda shi surukin shi ne ba ma zai iya zaman da ya duka shi ma kin ga abokin shi ne amma surukutan nan ta sa ba zai iya wannan zaman a gaban shi ba amma yanzu wani zamani ne ya zo rashin kunya ta zama ado sai ake ɗauka wai wayewa ce wai a ni ba na surika da ita ko ba surika ta bace in ma baki da gaske ba sai ki ga da ita da surukar suke gwama jiki suna rawan a filin in baki da gaske ba za ki iya gana haka kuma zubar da mutunci ne ko ana rawa idan ana bikin gidanku da kuke ku kadai in a cikin gida ne ba haramun bane idan kun yi waka kun yi rawa amma in abu ya zama da surukuta dole a dinga sata a kuma ji kunya kar a yi ya mace za ta zauna ga surukanta ga yan uwan miji da duk suna ganin ki da mutunci basu ma san kin iya rawar ba
ko ki zake ki rawa iya karfin ki juya jiki da gaske kuna gwama jiki an ko zubar da mutunci ga 'ya'yanku. To wannan farin ciki dai an yi farin ciki amma kuma an zubar da mutunci. Sarkuta ba ta kamata a dinga duba ta. To malama Asma ai ko ma ba sarkanta waɗanda ke wurin kila akwai wanda zai nemi yanta nan gaba ko kuma karken shi dai a dauke shi a waya ko ba mazan ba za a iya daukar shi a waya ki shi an yada a social media. Yanzu ana yin irin wannan abubuwan. Kila wani zai nemi yanta ya gama ganin mahaifiyarta na tikarawa ina kima ba fa kima ba mutunci kwata-kwata al'umma dai an girma dai a san an girma. In mutum ya girma ya wuce abu ya san ya wuce shi. So ya za a yi haƙƙi kai ki haifi irin da za ta iya aure wai a ganki kina rawa. Wannan lalacewa ce ma gabaki daya. In ma biki haifa ba an haifar miki. In dai ka girma ka san ka girma. Yanzu kin san yawanci kamar tsoron girma ake koma baya. Wata gani take yi fa in girma ba su yadda girma ya kama su mutanen yanzu. Gani suke kamar wani aibu ne ma girma. To ta yaya zaki zo ki rawa kin ko baki haihu ba yanzu a ce ina da yar uwar da ta haifi budurwa. Ni a zo a ce in aka kalla mijin da zai aure ta gani ina ta tikarwa a ce ai kanwan mamar ta ce. Na zuban mana da mutunci da na hada har da ita domin ana kalla dole a kira ni a cikin to ai so a tunanin su wayewa ne ba wata wayewa sai komawa baya. Wanda ya waye ya san inda ake wayewa ya kuma san me ake yi na wayewa amma rawa ba wata wayewa bace iyaye su rawa ƴaƴa su rawa kanne su rawa kowa ya zaki yi rawa a dai bari yaran in su za su iya su shi ma ba a waje ba malama a gida rawa haramun ne a gurin biki fa yanzu ake miki magana ba a gida ba gurin bikin iri ne yanzu ake biki kina zuwa gurin biki da yawa zaki ga yanzu ana yin biki so ba haramun ba namiji ya turo wasiƙan nan shi ya ba mace ba to kin ga ya ganin ne yau wato ai kuma ba zai sa ga karin abin da yake ba daidai din ba akwai wanda daidai ne kar ya zo ya matsa kuma da yawa kila ko matar shi ce idan a gida ne fa mata ne zalla ba a hana a yi rawan nan ba malama amma kowane kala ke da aka ce ai marwa a ba kowane iri ba an ce kar da ai waka ta zamo da batsa a cikin ta amma annabi ma bai a tunanin ke yanzu ana yin normal din lafiyayya wanda ta dace irin mene kenan rawa kiɗa ana yi akwai masu kiɗan gwarya in kuka ɗauko su za ku yi musu tun daga bayani cewa ba mu san waza ba ta a cikin to in ba masu kwarai ba wasu za ki idan ba masu ba na ga bikin da muka malamai ne suka zo suka tari malama da hijabansu suka shiga aka kama hol aka yi bikin wata daga cikin su bazawara ce haka suka ce madijan ya nuna musu duka me ake danna na abin ya fita an jima ta yi wallahi aka gama wa'azi aka ciccube aka yi rawa ba namiji ko mutum ɗaya kuma ba haramci a wannan sai dai fitina ba su amince da wannan ba kowa ya ba amince wata ta daga ba bare ta dauka amma fitinar wannan zamanin ta kai matan zalla ma rawan musiba ce domin da an ce bada maza ne saboda za su iya sha'awar mace ko wani abu to matan yanzu matan ma sha'awar mata suke ba to duka abin ya zamo wani rikici kuma na duniya yanzu da zan ba ta wani labarin Allah ya sa mu dace yanzu kina mace ma sha'awar uwarta take dan an ce wai an kare maza ne so su suna iya sha'awar mace kada ta juye jiki to ai yanzu fitinar mata ta macen ta fita maza dan ni ya ce miki na sha da kyar wallahi malama Asma'u a TV ta ganni amma sai da ta zame min lalura sai da na kai ga ina sa a taimake ni da addu'a dai da zauna ce kusa na addu'a sai kin hada da taimaka da addu'a domin fitinar yanzu fitina ce kuma abin da zai baki takaici karamar yarinya ce wanda ni na ma kusa jika da ita ba ma haihuwa ba to ki kafa wani tashin hankali wallahi sai da na sanar da mijina ga abin da ake ciki kika dauke ta kai ta police ai daga karshe abin da aka yi wani din da aka yi mata kenan ko dai ta bari ko kuma aka yi ga abin hukuma to kin ga irin fitinar yanzu ta wuce ta daɗin da an ce saboda a yi mata kaɗai ne tunda ba zai yi kuma ka haramta abin da ba haramun bane saboda wani uzurin ka idan dangin su ne familin su a cikin gida wannan da su yanzu kama misali cikin gida ne da maman da yaran bai zama dole maman ta yi rawa ba amma yayan za su iya rawa a gaban mahaifiyarsu ba wani aibu bane da Allah su kadai ne yan gidansu suka haɗu suka dan yi sha'anin su ba wani ba za a kuma fita da shi ba wannan ku ne ku nishaɗi ba damuwa bane amma dai yanzu wancan da yake magana gaskiya ba daidai bane ya kamata kuma mu gyara wanda ya girma ya san ya girma ko ke yarinya ki bar ma kanki abun faɗi ina daɗi a dinga yau da ke a social media kina ta yanzu kaman lokacin corona da aka dinga wani ɗabi'u mata da miji suna cin rawa abin zan kunya ma kin ga to kin gani ba wai wani abu ne da ya saba ba ai shi da matar shi ne amma yanda aka dinga kwallo da shi ana fitar da shi a duniya to malama kina maganar mata da miji su rawa su dade ba su tashi asharin la su rawa iya su yi duk ta su hau sama su diro sai ina wane ne ya hana su amma shi daukan da suke ta maganar wai ai matan su ne mazan su ne ba a ce rawan da suka yi ba daidai ba daidai ne rawa da kika yi da ke da mijinki in kin ga dama ku yi tsirara ku yi ta rawa wannan uzurin ku ne amma dai a fitar da shi wajen shi kuma ba halal bane mijinki ne shi a wajen wa'inda suke gani to
to duk cikin birge wasu ne da suke ganin wayewa ce wacce kuma ba wayewa ba ce na me kana shigewa ciki. To kin ga irin wannan da dai an ta ba su shawara ne ta ce ku je ku yi a gidanku domin nishadi da mazajen ku da wannan abu ne mai kyau akai. Amin da Hajiya Jamila doya za mu cashe ne za mu kira dijan ne duk bayanai ta gama bayanai to shi kamar abinda na fahimta shi yana nufin ba wai da sirka da sirka yana magana kowane irin gidan biki an tafi gidan bikin Hajiya Jamila kila bikin ya kama da uwar miji ko kuma da matan ɗa kila ma matan ɗanta ne take rawan da ita duk zai iya faruwa haka. To gaskiya gidan biki haka kam ake yi ana yin rawa. Allah ma ba ki ganin wayewa ma fa yanzu in aka zo har da kiɗa na musamman ake wa uwar yarinya ko uwar miji idan za ta shigo gurin dina da ake na bikin ita ko kamu ko wani abu. Idan ta shigo me ke tunani da ita da mijin fa za su dinga gwama kafaɗa ana mata liki tana dan cikin shigo wanta ne tana gaba ila yana baya ko kuma yana zaune a teburi yana binta da ido ta shigo kuma ta zo ta tsaya a ce ta kuma fili ta dan yi rawa a mata ya cashe da ma rawan za a shigo. Kin gani ba ma sai an zo gidan biki ba nan zuwa ake gaba ki dai a haɗu ga mijin ga yar ga surukan duka a haɗu a yi rawa. Gaskiya ne. To ubangiji Allah ya sa mu dace Allah kuma ka shirya da mu bisa tafarkin madaidaiciya kalubale gare mu mata ya kamata mu taka tsantsan mu sani cewa rayuwar mu madubi ne musamman mu mata ga ƴaƴayen ya kamata mu sani cewa tarbiyya karfinta yana tare da iyaye mata ne saboda a kashi 70 cikin 100 iyaye mata ne ke zama da 'ya'yansu kuma ya kamata mu kintsu mu gyara domin ko ba komai mu samu dacewa gaba. Wanda yake cewa assalamu alaikum shirin uwar gida barka da rana ce malamai ina muku fatan alhairi da fatan kun yi da lafiya Allah ya sa ya ce amin ya ce dan Allah ku ƙara yi wa mata nasiha da su guji irin matan nan da suke rudansu da su kashe aurensu za su tafi da su Saudiya neman kuɗi ya ce dan wallahi babu alkhairi a ciki ko kankani ya ce dan Allah ku ba su shawara su sani cewa ɗakin mijinsu na rahamarsu take ya ce abin fa yana sa a fita daga rahamar Allah wannan ɗabi'an ka ta ko har wata ƙasa domin ka ce ka tafi aiki ya ce wassalamu alaikum daga Lawal Nuhu Isa ne ya ce da fatan za mu tashi lafiya. Hajiya Jamila me zaki ce a sabon malam Lawal Nuhu? To abin da ce mata me hankali akwai su gaskiya irin waɗannan mata wanda suke zuwa kina gidan mijinki hankalinki kwanci za su fara zuzzuga ki ai to in kika tafi Saudiya ana samu wasu ma malama ba su ma da kuɗin tafiya ara musu ake yi so da yawa akwai su sosai sai a ara musu kuɗi a ce to za a ara miki in kika je can abin da kika samu sai ki dinga biya a hankali kuma in ta je can din wata ki gani ma abin da aka je neman ba a samu ba ga saban Allah nan ko kina zaune gidan mijinki da wasu ma fa yaran su suke bari malama su kashe auren su tafi to ni dai abin da zan ci da Allah mata mu yi karatun ta natsu dan rufin asirin ya mace gidan mijinta kuma aure zaman aure ibada ne ba wai dan kina baki da kuɗi ko wata kawata zo ta zuga ki da Allah mata a kula da ciki da to malama Asma'u me zaki ce? To malama shi in sun tafi ma suna samu kuɗin? To dan tun daga dai farko ma saba ma Allah da ta yi ta haƙura da aure domin neman duniya to da kyar ta same ta irin su ne sai ki je ki ga ta ƙi ma sa a gidan aikin sai a kai ta ci uwar wahala wata har da duka wata a ce an karya ta wata ma in ta kama ki ji an ce wai an ɗauki ranta duk a gurin aiki to ubangijin da ta saba mawa ne tun a farko ta zaɓi menene a kuɗin ita in tana da halin ta biya miki kuɗin jirgi ki je aiki ta baki ki sana'a a ɗakin ki ba in dai kauna ki take tsakani ga Allah kuma ita mai hana ta tafiya take tura su mace ta zo ta same ki a ɗakin mijinki cikin rahamar ki cikin rufin asirin ki kudin jirgin da za ta biya miki akalla ya kai 500 to ta baki ko 100 mana ki fara so ya ko gyada ce yar maro dina a gida ana siya kina ƙara ci gaba da rufa ma kanki asirin auren amma sai ta ce miki wai ga shawara ki tafi cinki menene mace ta ma ita kuma ku take ta turawa ita fa bari ki ji hadafinta ba wai burin ta ne ki samu kuɗi ba fa malama ba burin ta kenan ba nata duniya ita ce damuwanta
a kudin nan da za ta ce ta ranta miki ki je nema ninka su zaki gurin biyan ta in kin biya ta ba damuwar ta bane in kin ga dama ki zauna in kin ga dama ma ki dawo ko a koro ki duk wahalar da zaki ci ita damuwar ta kafin ki biya ta kudin ta ne kina biyan ta ba ta damuwar wani kina ciki ko me dan me mace na inuwar aure ki ko ba ta da aure menene dalilin da zai sa kawai dan neman kuɗi ta je ta zub da mutuncinta ta tattara ta bar tun daga kasar ta bar iyayenta ki je inda ba mai gaya miki ke kadai kike rayuwar ki ba ki ganin irin rayuwar da suke yi malama da mu mun dauka sana'a ake zuwa yi sai da yanzu duniya ta bude mana ido aka fara dan irin TikTok din da zaki dinga ganin mutane bidiyo muka fahimci cewa da yawa ajiye tarbiyyar suke wacce da 'ya'ya 5 wacce da 4 kiga ta koma sa riga da wando ba dan kwali a garin Saudiya fa inda aka ce niyyar zunubi idan kai sai an baka zunubin shi a nan ne suke zuwa suke wannan alfashan ki ga duk an lalata rayuwa ta manta zuri'ar da ta baro ta manta kiman iyayenta da kiman yan uwanta wanda sanda za ta tafi salin alin cikin addu'a ka tafi ce shekara ɗaya za ta yi kuɗi kawai za ta nemo ta dawo ta ce shekara 7 wai a kasan da kake ba sana'a ne ba sana'a ne malama duk kankantar sana'a kuma ki ta cikin mutuncin ki akan ki je ki wacce baki da mutunci bare ma da aure to wacce dai za ta mamace irin wannan famfan ba kaunarta take yi ba ainihi ma makiyarta ce dan wacce take kaunaki duk abin da ke ciki hakuri za ta baki ta ce ki hakuri haka zaman gidan miji yake in tana da kuɗi ta dauki dan 10,000 ta ce ki fara ko saro sabulu ne ko dan ruwan sabulu nan kina saida da 10 da 5 Allah ya rufa miki asiri in kina da hali kin karatu ta ce ki dan fice dan neman aiki in mijin zai baki domin in talauci ne ma ake gudu ko la'alla za a ce ko ba hali ne mijin bai da hali yasa aka ce ta tafi neman kuɗi to ya baki nuna mata hanyar da za ta nemi kuɗi a gidan mijin nata ba ko ta dan fice dai inda ake neman kuɗin ta dawo gidanta ta zauna sai a ce ki kashe aure ki kai mu mamanku in kika je can kuɗi zaki yaran ki ma za su fanta ma sai kika tun kafin a tafi ana a lissafin ki ringa turo da kuɗi za a sai miki gida za a san ba ma sa tunanin aka sai ko faduwa riban kawai ake gani kuma abin da baki sani malama idan dai kuɗin ba ta halal aka samu su ba duk ta gama ta rayu ta tsiya ce wacce ma sai kiga ta tafi yinda ta tafi a tsiya ce tafi da tsiya ma in ta dawo to me amfanin tafiyar da ta yi wanda ta bari a cikin garin kuma duk sun samu ci gaba so sun yadda da ubangiji zai iya musu kuma ba su sa ma zuciyarsu kwaɗayi ba don wannan kwaɗayi ne yake kai ga macen dai aure wanda ma ba ta da aure ne ra'ayi ne wannan in ta ji za ta iya ta je ta yi abinta ne ma take amma matar aure wacce ma mijin ne ba ta izini ta tafi shi bai je ba maimakon ma izinin ne ba da su ku tafi tare mutumin da abin da zai baki mamaki mata bi gare shi duka ya tura su neman kuɗi sai zauna empty shi kuma ya ce zai biyo su bai bi su ba tun da aka kawo ni layin da nake nan ga mutumin nan har yau bai bi su ba sai ya ƙara sabon aure dukkan su kuma suna can ƴaƴansu na gurin kakannin iyayensu mata suna neman kuɗi shi suna amma suna turo to mata ne aka bashi wannan koko a baban sana'a abin da nake mamaki a tsawon wannan shekarun da suka yi a can wane ne kuma yake kula da haƙoƙinsu na aure bayan sun ci sun ƙoshi da abinci sun sha laban da su da jajani suke ci a gurin ko duk sun yi ja to kuma yaya zamantakewan abin da ta baro na aurenta me kuwaye yake maye mata gurbin shi a can wai idan sun tafi ana cire musu wannan shi'ur din ne a jikinsu da mace tana cikin maƙila wahala tana jin irin wannan shi'ur din to ka kai ta inda take jin daɗi ta ji AC ta samu natsuwa mai kyau me kuma ake tunani wani ma ya ce je ki tafi kiyo aikin dan ki samu mana kuɗin ta ce tafi karfin shi yanzu shi din ma ba za ta zauna da shi bai isa ba to me ya riba a wannan ai kawai Allah ya baka mata yanzu sun turo mishi kila ya sai gida ya auri wata su suke ciyar mishi da yana nan shi yayi aure abin shi su suna can suna neman kuɗi mata biyu ba mace ɗaya ba to jari aka bashi kenan matan kenan ni in ni ce uwarsu kana cewa zaka ta zunce ba ta takaddarta ita mu aure muke ce ta yi kuma zaman aure za ta yi za ta auri wanda za ta zauna zaman aure ba zaman ka ba tunda ba yawon bariki za mu tura ta ba in kuɗin muke so ta nema ma aura ma ita mun ba mu san inda ake samun kuɗi da amfanin su bane ai ma'aikata ta dinga kawo mana noma wannan ba daidai bane ya kamata mu farka duk wacce take miki irin wannan famfan ba son ki take ba maki yake ce duk wacce take son ki za ta ga miki zauna gidan auren ki sai dai abin ya wuce inda ake tsammani akwai auren da dole hakuri ake da shi wannan shi kuma ya wuce abin da za a iya Allah ya sa mu dace to amin summa amin. Assalamu alaikum filin uwar gida barka da rana dan Allah ku yi kira ga mata masu yawan zagi a gaban yaransu yaran sun fara koyan abin da suka ji iyayen nasu suna yi daga abban daugu ne ko daugu gwari alisa na faɗi sunan da hakan dai na gani malama asma'u to kin ji kuma wani abu to iyaye sukan manta cewa su ne malaman farko ga 'ya'yansu su ne ma makarantar sa ta ƙarshe dan su ne na farkon kuma abin da suka koya a farkon shi yake zame musu har ƙarshen ba su canzawa
daga duk abin da me yasa kika ji ana cewa ko rashin mutunci wani ya je a waje ko ta sai ce abin da ya ga ana yi a gida ya ba a ce abin da ya ga ana yi a makarantar su bane tunda a can yake wuni sai aka ce abin da ya ga ana yi a gida ne kowa aka ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi tabbas yanzu uwa ce zaki ga yaro ya ta ce ke sai ta ce ko ta ce ubanka ko ta ce abu kaza shi ma yana ganin wani yayi a cikin gidan irin abin da zai faɗi kenan kana faɗi zai faɗi kika shiga wani wuri sai baki sha'awa idan yaron bai saba ce bai ji sai abin ya ta bashi mamaki sai abin ya bashi tsoro ya ce wani yayi zagi ko yazo yana tunanin ya ma san sunan zagi ba shi sai ya ji wani abu bakon al'amari kuma baki sani ba malama ba zagi kadai ba hatta kalmomin da kike yawan faɗi a baki danki su yake rikewa sosai ko in kina tare da ita ko kai karama ce yanayin kalmomin da kike yawan faɗi yawan su take faɗi idan aka ci ta rike wata kalma to wacce take yawan mu'amalantanta da ita ne me ya riba ki koya ma danki zage kin zage shi daga nan wata ta bata shi wata fa ba zagi ma na irin uwarka ubanka take yi ba sai na sai take yi malama ai wani abun ma yayi kuma sai ya lalace ita ce za ta zo ta nemi ku ta dasa kuka ta ce wai an sa musu hannu ko an sa musu baki wai sa miki hannu da baki ke kika sa ma danki hadda kafa kai abu ta ce mai tsinanne wata kafin ki gama nan ta ce munafiki wata ta ce mai kaza zaka ci kaza wallahi sai me zai yi ajalin ka da masu cewa sai ajalin ka yi kaza da ka dan musu laifi sai ka yi kaza ni za ka wulakantacce sai ya wulakance din kuma wannan zagin wulakantacce kuma za ta kalli dan ta kido ta ce mai wulakantacce to ya ba zai wulakance ba malama kuma duk abin da ya zama da shi ita za ta suna manta dafin da ke jikin bakin daga nan sai hawan jini ki an ce ya kama ta dinga cewa menene ya faru kaman an musu kaza bayan ke kika lalata nan muke magana akan wata mata a irin wannan zagin yanzu an ce dan da nagartacce ne wurin sana'a yanzu duk abin da ya sa hannu yaki kuma sai san da ta fara gane amfani tana raye amma har yau an kasa cin nasara to kuma nawa kika sani wallahi malama babban malami ne wannan ba sai na ce miki shi ba kin san da me ya fara irin rayuwar shaye-shaye daba da abubuwa haka har yau sunan da mahaifiyar shi ke kiran shi dan kirki aka dinga cewa sai a zo a ce yayi kaza za ta bige shi kuma ta kara ce mai dan kirki ala mai albarka yau malami ne da ake jin da shi ya manta wannan rayuwar ina take da yayi wannan bakin nata Allah ya juya abin da ya gani a zuciyarta ya kuma maida shi da ta ci gaba da ƙara tsine mai wallahi wata sai ya shigo har ita ya daka wala malama Asma'u akwai wata yarinya a ƙauye take tana wani gari a Katsina wani ƙauye ana ce mishi ruwan ɓaure har gobe ina mamakin yarinyar nan goyo take a lokacin da ta zo inda nake da zarar yana ta fara kwakwato na sai tana to shiryayya wallahi har gobe ina mamaki yarinya ce wanda ba a birni ta tashi ba a cikin ƙauye ta tashi ba te karatu ba amma kalmar ta kuma ba a hannun mahaifiyarta take ba wallahi kalmar ta ga ƴaƴanta kenan ko da yaushe to shiryayya Allah ya shirye ki abin yana tana kukan amma kinga tana roƙa mata shiriya ba sai kiga ta daina kukan ba amma yaro na kuka ba ma sai kin zage shi ba iyaye zaki tana ta cewa shi ya cika kukan tsiya ne kai ku kyale shi kukan tsiya sai ya fara na dare tun a cikin aka gama la'antan ƴaƴa sai ya fara cikin dare tun farkon dare zaki zauna idan ki bi ba zaki bacci bai asuba ta yi ya fara bacci shi ya bacci shi kuma shi kuma ya nashi dole ke kuma ki zauna ki aikin ki to iyaye ya kamata su dinga duba me suke faɗi wa ƴaƴansu ko ba da ma waki koya ma dan ba ko dan abin da zai iya zame ma wa dan ya affectin rayuwar shi a gaba wanda zaki zo kuma gaba baki ji daɗin ba ya kamata a matsayin ki na uwa ki san me ya kamata ki dinga ya ba mu ma ki kama shi ki ta duka ba irin ki ne ya baci in an zo an kwace shi an karbe shi ba ta da kin faɗi wani abu ba a'a ya fi sauki malama ya ji zafin duka ya kankare akan ki mai bakin da kuma zai bi shi in kika bige shi wannan zai zo bai jin zafin dukan ne in hannun ki ya gaji ka daina Allah ya sa mu dace samu wani Allah to amin ya Allah Hajja Jamila na'am me zaki ce to zage-zagen kamar uwa ce zaki ce yaranta manya-manyan zagi fa ba wai ƙanana ai wani ma in kika ce sai kin kusa kaman ki su kaman ki kasa ta tsage ki shi manya kuma sai ki ga su ma yan uwan sa daki tunda ba yaro ɗaya ba ai wanda ya tashi da shi za a yi tafiya sai ki ga a gaban uwa sai ki ji yaro ya lailayo ko kunya ma ya maka makanin shi abin yana ba da mamaki masu ke zagi to ai suna yaro tun yana shan mama ta lailayo ta maka ma dan uwan shi in akwai yaran da in za su buɗe baki to da zagi suke fara buɗa da zagi suke buɗawa to wani shawara za ku ba iyaye akan haka to shawarar da za mu ba su
Allah ya shirye su zance dan irin wa'annan astagfirullah in sun yi nisa ba sa jin kira dan sun saba sabo ne ko magana ce mutum zai sai yayi wannan zagin amma ya aka ta saba wannan zagin dole sai ta da baya ta kuma dena ya kamata a gaya mata cewa ba dan wai ɗabi'an kimanin na yadda ni abin da nake ji musu shine yawanci sanda kuma abin ke affecting ƴaƴansu shine sanda suka fara cin moriyar ƴaƴan sanda kika yi zage-zage malama Asma'u ni na je gidan da na ga dattijiya ce ya kamata a ce a lokacin nan ta bar wannan zage-zagen to sai na ji kawai tana lailayowa tana makawa malama wata makociyarmu malama idan ta aiko wani zagi ko wallahi sai ki rufe ido sai kin dauka ma bayan zage-zage da maganganun banza take kanki ce fa yarinya jikokin ta ma an aurar da su ba ƴaƴanta ba ta kai shekara 80 in bata tafi ba in bata fi wa'innan shekaru ba wallahi malama in ta fara wani tsina sai ki dauka a gidan karuwai aka haife ta so irin maganganun da take ga kin ga akwai ƴaƴanta a gidan akwai jikokinta la'alla gidan gaba daya tashi aiki za ta wai malama Asma'u da Allah ina da tambaya shin mutum na iya bada abin da bai da shi ina ai ba zai yi ba ni kin ga ban santa ba sanda matar ya haifanta har ta jikoki ba a haife ni ba kila sau'in jikokinta na karshe na zo amma tana cewa na ce irin kuruciyar da ta yi ce wannan domin kuruciyar ka ita ce tsufanka duk wanda ke ga yayi kuruciya yayi tsufa mara kyau wallahi haka yake yana yaro rayuwa da ta rayu akan ta kenan ta taso akan ta girma har ta kai yanzu kina kusantan gaba ne zaki rike carbi in an yi magana ki dinga kin kasa magana kina da uzurin gabanki kike irin wannan ashariyoyi na fitar hankali Allah ka shirye da mu gabaki daya ubangiji Allah ka sa mu karfin zukatan mu Allah kuma ka shirye mana da zuri'an mu wannan yake cewa assalamu alaikum malama barka da rana yace dan Allah ku yi jan hankali sosai ga irin matan da in sun samu ciki shikenan sai su watsar da miji yace ba ruwansu da shi haƙƙin shi ma sun daina saukewa ga kuma kazanta ya ce wallahi malama matata ya ce matata da mai tsafta ce ya ce amma yanzu sai ta kwana 3 ba wanka ya ce da na yi magana sai ta fara masifa ya ce malama yau wallahi sai da na kusan maranta na shirya zan tafi gurin aiki ya ce ina kofa ina sa takalmi wallahi fitowar ta kenan sai ya ji ta tofa mai miyau a kansa ya ce don Allah malama ku yi mata nasiha ku ba ta shawara na gode sako daga Muhammad Adnan daga Kano ya ce mu tashi lafiya har ta faɗin suna ta zo ta gane kai ne to so yake ta gyara malama kafin dai ita mu mata nasiha shi bari mu fara da bashi hakuri saboda la'alla bai san me ake nufi da mace mai ciki ba na fara tun da ya riga ya zo ya faɗi ya ce da ba halinta ba ne ya kamata a ce ya bata uzuri malama duk mace in dai ta taba haihuwa ta san cewa ciki ba abu bane da za a iya lissafa shi wancan da tana son ta yi wankan da kanta akwai wacce mijin ya ce sai ya gaji tana kuka yake mata wanka malama to matan da za ta ce bayi za ta ita can za ta zauna take son ta bude ta ji abin da dungu kuma da ba halinta ba ya faɗa ce tana kuma yanzu to shi haƙuri zamu bashi yayi haƙuri ita lalura ciki ba lalura bace da ana iya cire ta kuma ba iya canza mutum da kuma ta haihu za ta koma halinta na baya dan abin da ta kasa yanzu shi a matsayin shi namiji shi muke gwadan arziki da ya taya ta da shi inda da take sharewa yanzu ba ta sharewa ya share mata domin lalura ce ta kama ta malama ko da yar washi nuna ta raka taimaka mata ko ya nemo mata mai aiki ba ma in ba hali malama miji ya tashi da safe da kike share na yanzu sai ya share miki ya fahimci halin da kike ciki ita ta san me take ji ita ke da cikin a jikinta in dan tsafta ne ita kanta akwai inda za ta ji ba ta son shiga masifar da tana yi shi ma duk cikin ne da haka take mai in bai da gaske ba sai ta kusa zagin shi za ta kamar baka da imani ba ta ma iya shako shi tana ta kanta ga lalura ga ciki kai baka san me take ci ba kuma kana ta masifa wai ta kwalbo ma miyau akai ya zai yi ita ma ba san take ta kokarin haifa mai dole yayi hakuri har ta haihu a gaya abin yake dan Allah shi zamu ba hakuri ita kuma duk abin da ya ga dama ya ce halinta ne ta farko ce to karawa ce akan halinta to amma duk da haka Asma'u an ba shi hakuri ita ma a jawo halinta domin dole ba za ka biye mu ciki ne so ba akwai abin da akwai wanda zaka iya canzawa ta yi hakuri ta canza idan ba ta iyawa ne dan maganan wai su wanka wannan ya kamata a ce mace dai duk iya wahalar da take ji na ciki
in ba ko zazzabi yake sa ta nemi ruwa mai zafi sosai ta je ko so ɗaya ne a rana ta yi wankan nan dai. Kuma tun da ma akwai lokacin da cikin zai kai wasu lalurorin su canza. Duk suna tafiya in ciki ya girma, dama in ciki na karami ake wannan, idan kuma gida ne ba ta iya gyarawa, shi kuma ba irin maza masu aiki wa mata bane. In tana da yan uwa da Allah kafin ya dai ga wannan kazantar ta nemo wanda zai dan taya ta aikin da dan gyaggyara da sannu wata ma tana fama da jiri idan ta saba da tsaftar, in dai ba wai cikin ne yasa ta rashin tsafta, zaki ga daga tukunna yayata take yin shara, ba za ki taba zuwa gidanta in tana ciki, in miƙewa ta za ta nemi ta faɗi a zaune take bin ɗakin ta tana sharewa, so bata saba da kazantar ba. To dan Allah ta yi hakuri ta gyara, ba daidai bane kuma dan kina da ciki ki ce wai kin guji ma miji, har da bakin jifa abin mama kuma bata ma san illa bane gudan miji a yanayin ciki din, domin kusantan shi ma yana da taimakon da yake taimakawa ga mai ciki. Shi ma wani cikin ne ke zuwa da hakan. Wacce kuma idan ta samu shi ne da ba abin da haɗari yanda zaki cin sai kin daure ma wani abu. So zaki ga akwai kuma wacce ita kuma cikin zuwa mace yake yi da kuma irin yawan zuwa gurin miji, ita kuma da kuma ba ɗabi'ar ta ne, amma duk abin da ka ji dole ka yi haƙuri ka dan daidaita a tsaya a tsakiya. Kar ki yi lalacewa da yawa kada kuma ki yi saboda in lalacin yawa akwai abin da zai iya zama matsala. Ba malama ya take bacci ba. Akwai mai sati. Ga mai ciki da jin zafi. Sati. To ta kwana uku da wanka baya za ta yi. Sai a kwana 7 ba a yi wanka ba. Kuma da ruwa da ko tsaka tsamu ma ba za a yi ba. Ciki lalura ne wallahi malama. Haifan dan ba da wasa ake yi ba, sai an yi hakuri malam, ita ma kuma ta yi hakuri da dan dinga dan ragewa ta gyara. Dan bai dace ta zauna kuma haka a lalace komai kin koma kin lalace ba. Tunda kaucewan da fita harkar nashi zai iya jefa shi cikin wani hali ba, wanda kuma daga baya za da amma ba san me Hajja Jamila za ta kara ba. To kamar yadda malama Asma'u ta ce sai dai mu jawo hankalin shi mu ba shi hakuri da Allah ya kara hakuri, dan wani cikin ma an ka same shi mai gidan ma in ta gani ba ta son wata shi ma ba ta akwai su kila ina ga cikin farko ne to irin wannan in abin ya gagara yana iya ko ta dan koma gaban iyaye ta wani abu a dan samun lafiya, amma gaskiya ciki gaskiya larura kowanne kuma da irin yanda yake zuwa. Kuma wallahi malama ni na fi ganin cewa namiji ya kamata ya ma hakuri a irin wani baraki idan mace na da wani idan mace tana da ciki mafi yawa har yanzu ina nana ta ana auren ne ba a san menene ka'idodin auren da ya kamata abu ba, so ba a san menene auren ba, auren kawai ake yi ya za a yi a sanya wasu lalurori mai ciki take shiga. Sai tana da cikin sai ce wai wala Allah ma bari ki ji inda matsalar take zuwa, wani bai gane cewa mata kala kala ne, la Allah ba ita ya aura ta farko ba, matar shi ta farko kila ba haka take ba, ita kuma wannan ta zo da irin nata salam, ko dan abu tace tana so sai ce ƙarya ma take yi, shi laulayi ƙarya ya dauke shi, ba haka ake yi ba, wanda bai dace ba. Mace ne tana cikin wani hali ya kamata ka duba ta, ita kadai ta san me take ji. Mu wallahi malama ba na manta wannan, kuma har kana jin cewa sai ka ji cewa miji ya nuna ma kauna ya maka abin da ya dace. Sai da ne wata 5 a gidana bana daura tukunya, tunda in dai na shiga gurin gas ina murda shaka zanta amai. Haka ne wallahi malama abincin ruwan wanka sai miji na dafa ya kai mun bayi yake tashi na sa ni makaranta, ya ce min in yi wanka ya dauki kuɗi ya ban ya ce ina je makaranta in ci abincin safe in ci na rana, da daddare ya zo min da na dare. Wata 5 bai ce kuma ya gaji ba. Kisan kowa da irin nashi, kuma shi yasa a har kullum ake da magana ka samu ma 'ya'yanka uba na gari kafin su zo duniya, kai ma ka samu ma 'ya'yanka uwa ta gari kafin su zo duniya, a yi tafiyan a yanda ya dace kuma akan tsari. A gurguje wani nasiha zaki ga mata, an sake turo wasiƙa akan rashin jawo 'ya'ya a jiki, illolin da ke tafiya, wata baiwa Allah ta ciro da bata sa sunanta ba, a gurguje lokaci yayi ne zaki. Gaskiya wannan illa ce mai yawa da ni kaina ina jin ta har a zuciyata, saboda rashin jawo 'ya'ya a jiki ya haifar da matsaloli da yawa a cikin wannan zamani namu. Nasihar ita ce dai kowace uwa dan Allah ta sani cewa ita amananta ce ta kuma rike abinta da mutunci, dan Allah su dinga kokarin jin koken 'ya'yayensu, ba ma sai ta kawo kukan ba, ki dinga dan jinta da hirarraki, domin ta nan ne zaki ji me take ciki, zaki ji yanayin abin kin dan bugi cikin ta, wai da aka yi maka ta wancan kawai ki kaza ya kaza daga nan zaki ga ai mama baki sani ba nan tai abu kaza, zaki fahimci ba kawa bace ita abunta, ki canza ta. In kuma kika ji cewa kawai gaske ce ki ce ta rike ta, to ya kamata iyaye su dinga jawo ƴaƴansu a jiki, suna fira da su domin jin abubuwan da ke damun su, in ma na farin ciki ko na rashin farin ciki, me ya faru a makaranta, ta da kuna zaune kin ci a'a yau makaranta kaza a yau wancan baki korafi ba ko ba ai kaza ba, na ta cinki ai kaza da kaza yau ba kaza akai ba, wata ma malami ne ke mata wani abun ba za ta iya faɗi ba. To Allah ya samu. Allah ya samu. Allah ya zaki gana. To abin da zan ce mu iyaye da Allah mu dinga jawo 'ya'yanmu a jiki gaskiya, ba wai mata ba har maza
har maza mu dinga jan sa a jiki. Misali kin ga kamar irin yara na komai da mazan da matan ne, kuma wannan jan a jikin lokacin da za ka yi musu ma ko nasiha ko faɗan ne za su ji, kuma duk a halin da suke ciki za su gaya maka. Amma in ka ce yara ka bar su to akwai matsala. To Allah ya sa mu dace. Iyaye kalubale gare mu, mutuna cewa yayayen mu amana ne Allah ya ba mu, kuma ya ce dukkan ku masu kiwo ne, zan tambaye ku akan kiwon da na ba ku. Kuma mu sani cewa wallahi kafin a tuhuma da haƙin iyaye akan shi sai an fara tuhuman iyaye haƙin yayayensu akan su. Mu sani cewa mun haife su ne ba mu halicce su ba, suna da haƙoƙi akan mu kula sosai mu da jawo yayan mu a jiki. Allah ya shirye mana da zuri'a mu gaba ki da mai mace ɗaya Allah ya asarta shi da biyu, mai biyu ya kai ga uku, mai uku ya kai ga huɗu. Allah ka zanar da mu lafiya, ka ƙara mana danƙon ƙauna da soyayya tsakanin mu da mazajen mu. Da haka muka zo ƙarshen shirin ku gida barka da rana na yau, sai idan mai kwa da komai ya ara mana lokacin. A madadin abokan aiki da suka taimaka shirin har ya zo gari ko gani, kuma a madadin Asma Abdullahi Abubakar da kuma Mama Usaini. Khadija Muhammad Ino da na shirya nake cewa mu tara sati mai zuwa idan mai duka ya kai. Gobe da Allah in ko ka sani mu ganka, gobe da Allah. Wa ya san gobe da Allah, wani ya sani mu ganka, wanda dai ya sani mu ganshi. Sai ka turan yau kana da hali, sai ka turan gobe babu hali, to Allah shi ya gane wannan.